Assalamu alaikum. Ki amsa. Wa alaikum salam. Ya sunanki? Sa'adatu. Sa'adatuwa. Muktar. Daga wani gari? Katsina. A ina kike da aure? Kaduna. Me ya baro ki daga gidan mijinki? Kwanan ki nawa rabon ki da gidan mijinki? 10. Kina ina? Ina Kano. Nan Kano? Wace unguwa? Fishama. Gidan wa? Gidan su Salma. Wace ce Salma? Ƙawata ce. A ina kika santa? Katsina. Ita 'yar Katsina ce ko 'yar Kano? 'Yar Kano ce. A gidanta kika kwana nawa? Sati ɗaya. Daga nan kuma fa? Dawo ɗan bani. Kika kwana biyu a Ɗanbare, a ina a Ɗanbaren? Layin Wafa. Wani guri a layin Wafan? Ya sunan gurin da kuke? Nurain. Menene Nurain? Hotel ne. Bayan nan kuma fa? Sabon Gari. Wani guri a Sabon Gari? Bama Road. Kafin wannan lokacin ba haka labarin ke yake ba. Akwai wani hoto da kika tura ko kuma wani sako da kika tura cewar an kama ki, kidnappers sun kama ki. Haka ne? Eh. Me yasa kika ce kidnappers sun kama ki? Kawai na faɗa ne amma ba gaskiya ba ne ba. Ba gaskiya kika faɗa ba. Nawa kika nema a bayar? Miliyan 30 amma ba kuɗin za a bada ba. Miliyan 30 aka nema a bayar. Wa ake son ya bada kuɗin? Shi mijina. Mijinki ake son ya bada naira miliyan 30. Su waɗannan mutanen da aka shirya da su a ina aka same su? Katsina. 'Yan Katsina ne duka? Eh. Yanzu kin yadda ƙarya kike yi kenan? Eh haka ne. Da wasa ne. Kin kyauta abin da kika yi? A'a. Yanzu gashi jami'an tsaro suna neman ki daga jihar Kano daga kuma jihar Katsina. Me za ki ce? Na yi haƙuri ba da gaske nake ba wallahi. Kawai na yi haka ne saboda in ɗauke hankalinsu. Yanzu nan a wace hukuma kike? Hisba. Hisba Kano?